nai wace irin baiwa ce Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo cikin ku dan uwanku yana karanta littafin Allah, ayoyin Allah gare ku, yana tsalkake ku, yana sanar da ku littafin Allah da kuma hadisai nai da yake kahin haka kuna cikin wata irin bata wadda take mabayyaniya. Ina shaidun ba wanda ake bauta ma da cancanta sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Wannan da Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko manzo da shari'a da addini na gaskiya, ba don komi ba don ya rinjayar da addininsa duka, ko da kuma mushrikai kafirai ba sa son haka, Allah zai rinjayar da addininsa. Allah subhanahu wata'ala ya rantse cikin littafinsa cewa lalle manzo ne annabi Muhammad yana bisa ga ɗabi'a mai kyau, wa innaka la'ala khulqin azim. Ina shaidun annabi Muhammad bawan Allah ne, manzonsa ne, wanda yake ya cika wato matsayi na ibada gaba ɗai, wanda yake ya cika haƙƙinta gaba ɗai, bai gushe ba yana bauta ma Allah har sai da lokacin da wato mutuwa ta zo mai. Ina yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda sun kabi su da kyautatawa zuwa yinin sakamako. Bayan haka ya ku ‘yan uwana, bayan haka ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku yi koyi da irin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabinku wanda yake shine wanda yake ya cika kamala gaba ɗai. Sannan ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya horar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ɗabi'o'i mafifita. Sannan ku yi ɗiba kewa da irin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke maɗaukaka, da haka ne sai imanin ku ya ƙaru. Duk lokacin da kuka yi koyi da manzonku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to imanin ku zai ƙaru, sannan kuma ɗabi'o'in ku za su tsalkaka, sannan ayyukan ku za su cika cif. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi cika, wato shine mahi cika halitta gaba ɗai ga ladabi, shine mahi baiwar su gaba ɗai, shine mahi sadaukantaka su gaba ɗai, kuma shine mafi hankurin mutane bisa ga nau'i na cutarwa da jarabawa wadda Allah subhanahu wata'ala ke mabayi. Ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankurin cutarwa game da kira ga Allah subhanahu wata'ala. Mun sani irin abubuwan da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cutarwa, na wato kafirran Qurayshawa sun cuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an haɗa mai kowane irin suna, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hakuri. Kuma ku sani ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya alƙur'ani ce. Ɗabi'an manzon Allah alƙur'ani, yana ɗabi'antuwa da ladabin alƙur'ani, sannan yana gaugawa zuwa ga abin da ƙur'ani ya kwaɗaitas ga a gabatar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi sauƙin mutane, kuma shine mafi daɗin su ga rayuwa, sannan baya huskantar wani ɗaya da abin da yake kyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sanin ba ka son abu kuma ai maka shi. Duk abin da ɗan adam ka kyama, manzon Allah baya huskanta ta da shi. Lalle manzon Allah yana zo ma masu rauni na musulmi, sannan yana ziyarar marasa lahiyarsu. Kada girmanka, kuɗinka, malantarka ka ɗoka cewa ɗalibanka ba su da daraja, ba su da matsayi, ba su da kima. Duk lokacin da abun da zai samun su, kai kana fama da cewa kai ne babba gare su, ba za ka je ka kula su ba, ba za ka je ganin rashin lahiyarsu ba, ba za ka shiga cikin bukatocinsu ba. A'a, malami khadimi ne ga al'umma. Duk lokacin da wani abu ya faru ga al'ummar da yake jagoranci, ya yi tsaye sai ya ga ƙarshen wannan al'amari. Ba su da lahiya, ya kula da lahiyarsu. Ba su da bukata ta kama su, ya yi ƙoƙari cikin bukatocinsu ya ga cewa bukatocinsu sun biya. Kada ya yi istiƙilali sai dai shi lokacin da tashi bukata take, ɗalibai su kwararo su ga cewa sai sun biya mai tashi bukata, sai sun yi mai abubuwan da ya kamata don shi yana malami gare su. A'a, da kai da su
kun yi musharaka ne wajen neman sakamako ga Allah subhanahu wata'ala. Ba ka da wasu mutane masu daraja, ba ka da wasu mutane masu matsayi, ba ka da wasu mutane masu kima kamar ɗaliban da ka neman ilimi ta hannunka, don da ta hanyar su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai maka ludufi ya zama ko bayan ranka abinda ka faɗa musu yana amfana al'umma, don suna faɗa ma al'umma kuma ana baka ladan wannan abu, ashe suna da daraja da kima gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mahi adalcin mutane, kuma shine yake kowa hankuri, kuma shine yake kowa kamewa, sannan shine mahi tsananin tawali'u, shine mahi tsananin kaskantar da kai ne ga Allah subhanahu wata'ala, ba don girman kai ba. Sannan shine wanda yake mahi isawa ga saƙo ba tare da tsawaitawa ba, shine mahi kyawansu sakin huska. Duk lokacin da ɗan uwanka ya huskanto ka, sakan mai huskarka, ba ka iya ci da shi da abin da aga hannunka, ba ka iya wadatar da shi da abin da Allah ya baka, amma kana iya wadatar da shi da sakin huskarka. Sannan babu wani abu wanda ke ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsoro game da al'amarin duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum na da daraja, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana bashi matsayinsa, sannan yana taro madaukaka, sannan yana sadar da zumunta, yana taimako, yana kula da makwabtansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu dibi ɗabi'o'in manzan Allah mai koyi da su. Sannan yana karɓa uzuri, idan uzuri ya jiro, mutum ya bijiro da uzuri, manzan Allah yana karɓa uzuri. Sannan manzan Allah yana yi musu magana ta nishadi amma tare da faɗin gaskiya. Ayyam zahu wala yaqulu illa haq, yana yi musu wato nishadi amma cikin faɗin gaskiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zan yana yawaita ambaton Allah, yana bijire ma wato abin da ya shahi lagau, abin da zai ɗauka hankalin mutum. Manzan Allah ya mai da hankalinsa gami ga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana wahalsuwa, amma baya wahalsuwa in an ka taɓa shi ɓangaren shahasiyan manzan Allah. Amma in kana son kaga hushi, kaga tashin hankali, kaga yadda aka hukuntawa, to ka shiga ka keta alfarma Allah subhanahu wa ta'ala, kaga yadda manzan Allah idanu ne za su yi ja, za a ɗauki mataki yanzu za a hukunta mai wanda hukunci ya faɗa mawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ba shi zaɓi ga ɗayan abubuwa guda biyu ba, face sai ya zaɓi wanda ya yi sauƙi in dai ba saɓon Allah a ciki ba. In ko akwai saɓon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi nisantan mutane ga wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kowa yalwar ƙirji, yana da hankuri, wato yalwar ƙirji, wanga ya zo da wauta ta yi, wanga ya zo gabawa ta yi, wanga ya zo da tsauri ne, wanga ya zo da sauƙi ne, wanga ya zo da talauci ne, wanga ya zo da hali ne. Manzon Allah duk ya zauna da su saboda yana da yalwar ƙirji. Ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya da kaurin hushi ga waɗanda as-sahabbai ne, ga waɗanda sun ka jawo ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shine mahi karamci ga ishira, dangantaka. Manzon Allah shine mahi haka. Sannan shine mahi daɗin cuɗanya idan aka zo ga abun sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ji shine mahi soyuwa, shine mahi tsayuwa, shine mahi tabbata ga zuciyarka. Ya zan yana cewa kada wani ɗayanku ya iso man da wani abu wanda nike kyama, don ni so nike yi in hita cikinku ina lahiya, ba ni son in hita cikinku ina abin zargi. Manzan Allah ya ce yana son in hita cikinku ba tare da wani ya kawo min maganar wani ba. Waɗannan 'yan uwa ɗabi'o'in manzan Allah ne, mu jiya mu yi koyi, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Manzan Allah yana kyautatawa ga masu kyautatawa, sannan yana ƙarfafa da wanda ya ga yana kyautatawa, yana shajja'a shi, sannan yana tir da wanda ya zama mai munanawa, sannan kuma yana raunanar da shi, yana kore shi daga bari ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam koyaushe yana cikin sakin huska ga waɗanda yake zanne tare da su, sahabbai ne, mai sauƙin ɗabi'a ne, mai daɗin zaman gehe ne,
wanda duk ya zanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ji daɗin zama da shi, saboda layyinul janib ne, yana da sauƙin zama, bai zama mai kaurin hushi ba, bai zama wanda koyo wato laisa bi fazzin wala galizin, bai zama yana da damuwa da saurin gaugauta hushi ba. Ba a son mutum ya zama da saurin hushi kamar tari, ana taba ka yanzu kana amai. So akai ka zama mai sauki, ka zama mutum mai daɗin zama. yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zargin wani ɗaya, sannan baya neman ya cinkayi al'aurar wani. Ka zanna kana biya al'aurorin mutane, wane kaza ne, wane kaza yake, wane baka san wanda yake ba, kai baka san uba ne ba, baka san sadda ya taho ba, ai baka san garin su ba, ai baka san halin su ba, baka san uwa ce kaza ce ba. Mi annaka ciki, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai aiki da abin da ya bayyana gare ka ga mutun tsakaninka da shi. Manzon Allah idan ya zayyana magana, waɗanda a tare da shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ga kamar tsuntsu ne a bisa kansu, za a ga kamar tsuntsu a bisa kansu saboda ladabi, sai in yayi shiru sannan su yi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya aika mutum cikin wani al'amari daga cikin al'amurra, in ya tahi sai ya ce musu, wanda an ka aika, manzon Allah yana cewa ku yi bushara gare su, ku yi musu bushara, kada ya zama kuna kora mutane daga addinin Allah. Ku yi musu bushara, ku haɗa ma Allah, ku haɗa ma bayi, Allah yana sauƙaƙawa, Allah yana da azaba, jinasi yake tahiya da shi. Allah yana azurtawa, Allah yana talautawa, Allah yana ba da lahiya, Allah yana ba da rashin lahiya, Allah yana ɗaukaka wani, Allah yana yin ƙasa da wani, Allah yana ma wani rahama, Allah yana azabtar da wani, haka Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku je ku ta faɗa ma mutane tsananin Allah, ba sauki, har ku kora mutane daga addinin Allah, kar ku zama haka nan. Ina tuna kissar bawan Allah da ya zama irin haka. Koyaushe me yake faɗi? Wato gabanin Isra'il yana cewa koyaushe tsananin Allah yake faɗi, koyaushe tsananin Allah yake faɗi. Da an yi magana Allah wuta gare, Allah azaba gare, na kiri da mukarana can na jiran ku, da kun zo kun bari kun lalace, haka yake yana ta gaya ma mutane wato tsananin Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala daddafa mai, yana so ne da rahama. Me faru? Sai kwanta kwana, sai mahalki, an waye alkiyama, a ɗibi waɗanga a yi aljanna da su, a ɗibi waɗanga a yi wuta da su. Cikin bacci yana hirgice, ana ta ɗiban mutane, sai ya rage shi an na ƙarshe. Shi ɗaya ya rage ƙarshe, sai ko da ya ɗiba ce saurani, Allah ya ce a yi wuta da shi. Allah subhanahu wa ta'ala, na faɗa ba bayi, ba ni da aiki, sai wa'azi, sai karantarwa, bayi su ji tsoronka, bayi su yi kaza, bayi su yi kaza. Sai Allah ya ce, kana faɗa ma bayi sauƙi na, ai kullum abin da kaka faɗa ma bayi na, tsanani na kaka faɗa musu, ba ka faɗa musu ina da rangwame, to tsananin ne na an ka gwada ma yanzu kai ma a yi wutar da kai. Sai ya tashi hirgice, ya dawo ga majalisi, Allah rahama ya kai. Allah rangwame ya kai, yana da aljanna, akwai mata hurul aini cikin aljanna, wallahi akwai abinci, akwai ɗiyan itace can cikin aljanna, in kun ka shiga sai kun sha daɗi. Kaga yanzu ya ga abin da ya gani. Don haka Allah yana da tsanani, yana da sauƙi, yana da tsanani, yana da sauƙi, yana azurtawa, yana talautawa, yana ɗaukakawa, yana yin ƙasa da darajar wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ne yana taca tunkiya ta yi. In akuya ta yi nono, manzon Allah yana kama ta, ya duka ya taci nonon. Ba kai ba, don wata yar wadata da an ka baka, shi kenan babu wani motsi, ga kanan zube kamar kayan wanki, komi tashi ki kaza, tashi kai ba abin da za ka yi. Tashi ke kaza, ke ki kaza, a'a, dan wani abu ma tashi ka ɗauke musu. Yan wasu abubuwa da an ka aje masu nauyi, sai ka ce ku jaye, ni ma yau bari in dan gwada ƙarfi na, sai ka cinjima, ashe Alhaji kana iyawa, ce a yana iyawa dama, sai ka ɗauka ka je ka kai, haka aka so. Amma kai komi shikenan a dai, komi ayi, to manzon Allah yana tace akwai ce da kai ne. Kai ya kake? Wa yahdimu nafsahu, manzon Allah yana ma kai ne hidima. Ya tashi ya kama, ba ka bari a rika ma ce a'a, kuma ba kun shagala da wani abu ba.
in ga mata suna cikin wani abu, mace ga goyo tana bayarwa, tana shayarwa, ga talgi ta aza, ga kulkule tana yi, ga yankan kayan miya, an gane ko, amma kuma wai ke ɗauko man ruwa ga firjin ɗin nan, duk hawan ga goyon da yankan kayan miyan gafa da duk abubuwan da take da kulkulen da take yi, duk abin ga bai ishe ka ba, kuma wai ta ɗauko ma ruwa, wani bi ma sai ta manta, kai baki jin abin da aka faɗa maki, ba damar ta ce alhaji ba ganin abin da nika yi, tana cewa haka kuma kamar twari yake yayi cikin ta sai cin mutunci. To manzon Allah yana maka ne hidima sallallahu alaihi wasallama, mu yi koyi da shi. Kuma mahi soyo abinci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda hannuwa sun kai yawa ciki, hikkaiwa yake a zo a ci a tara mutane. Amma mutanen yanzu wani bi suna kin hikkai da abinci yanzu ne don mi, don lisaddu zari'a. Ku zo ku ci abincin mutum ku tashi kuna haɗin mai bata daɗi ba, ko ba haka ba, wanga ya kawo, mawadaci ya kawo, mai talaka ya kawo, wanga ya kawo, shikenan bayan an gama cin baka dai kama bakinka ba, dama baka ci na talaka da yawa ba, amma kuma an tashi daga nan kuma wai shi mata ne haka su hankuri da gamiya, kuma kai hau baka kawo naka ba. To shi ka sa ma mutane yanzu suna ta taka tsantsan ga su kawo abinci in ba wadata gare su ba. Allah ya sawaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya zaɓin kai ne ga wani abu, bai zaɓen kai ne ga wani abu don an zo da shi da yawa manzon Allah ya ce wanga mai yawan namu ne, baya da hukai ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi duk abin da aka kawo to yana dibawa menene gwargwadon bukatan mutane. Amma kai ana kawowa mai yawa a jahi wancan na mallamai ne, to su jahilai na nasu. Yana takaitawa, wato manzon Allah yana takaitawa wajen sutura, yana takaitawa wajen abinci, yana takaitawa ga wurin zama, sai ga abin da bukata ta kira zuwa gare shi. Duk lokacin da ka zo kaga kai kanka za ka sai sutura, sai ka fahimci cewa zuciyarka ta gwada ma akwai alfahari ciki, kai maza ka kira ta daga wannan bala'in. In son haka a ce naka yahi na kowa, duk sadda za ka sayan abu zuciyarka ta fara gwada ma wai a ce naka yahi na kowa, to ka shiga cikin wani yanayi, kai maza ka tsallake ma wannan, shedan ne kai maka rudi. Ka zo ka sai shadda ta 250,000, ta 250,000, matan makwabcinka ba ta da atamhon roba, ba ta da atamhon roba. Why not ka sai ta naira 100,000, 150 ka sai a tahin nan ka raba makwabcinka, bai hi daɗi gare ka ba. Ka zo ka yi sutura kala guda mai bugun ya tsada, in ka sa su kai ma in ka sa yau gobe in ka sa sai ka ji sun ishe ka. In maka kuma fitowa da sai a ce wai shi halin ko kala guda gare, duk tsadar ta fa sai a ce ko kala guda gare ka, to me ya hana kai kala biyan masu sauki na 50,000 ko kai na 100,000 ka taimaka ma al'umma da sauran. Manzo Allah yana takaitawa sai ga abinda bukata ta kira ga aishi. Kuma majalisin manzon Allah majalisi ne na hankuri, majalisi ne na kunya, majalisi ne na alkhairi, majalisi ne na amana. Hankuri, duk lokacin da Allah ya tara ma mutane ka zama mai hankuri mana. Ɗalibanka ne, abokanka ne, abokan zamanka ne, makwabtanka ne, ka yi ƙoƙari ka zama mai ɗayan waɗanga abubuwa, ma'ana ka zama mai hankuri, ka zama mutum mai kunya, ka zama mutum mai yawan alkhairi, ka zama mutum mai amana. Lokacin da makwabcinka zai tahiya ta yi, yana da yaƙini, yana da tabbas gida ne cikin aminci yake, ya tabbatar da makwabci ne amintacce ne. Lokacin da makwabcinka zai yi tahiya, yana da yaƙini in dai iyali ne ba su ci ba, to ba ka da don kai mutum ne mai alkhairi. Lokacin da mutum zai yi tahiya, yana gayyar yaƙinin cewa kai mutum ne mai kunya, ba za ka tsaya da iyali ne kuna magana ba. Sannan duk abin da aka yi na ɗaya, nami na cikin gidanka, nami a matsayinka babba, ka zama mutum mai haƙuri. Kada ka zama lokacin da Allah zai baka wadata, lokacin ne za ka kama hawa ka farashi kana ganin ba wanda ya hika ƙarhi. Lokacin ya kamata ma ka yi hankuri, lokacin da Allah ya baka wadatar da kai sauran al'umman da a tare da kai. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaƙawa ga irin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya cire mu na girman kai, Allah ya cire mu na rashin hankuri, Allah ka sanya mu cikin mutane masu hankuri, masu kunya, masu ƙarancin hushi, masu koyi da irin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ka ƙara ba mu zaman lahiya cikin jihar Zamfara shugabanninmu Allah ka ƙara musu jagoranci na ƙwarai Allah ka ƙara musu jagoranci na ƙwarai ka shiryar da su bisa ga hanya ta daidai Allah ka gwada musu daidai su aikata daidai Allah ka kame bakunanmu daga zagin shugabanninmu Allah ka tsare mu daga zagin shugabanninmu Allah ka shirya mu su ka daidaita mu su Allah ka tabbatar da alkhairi cikin hannuwansu Allah ka tabbatar da alkhairi cikin hannuwanmu ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka waɗanda za zama alkhairi gare mu ku tashi mai sallah